I went to Madina Zongo a couple of weeks ago, and then most of the young men said, yeah, election is coming, we are going to make money. How were they going to make money? Apart from riding their motorbikes and risking their lives, everybody's in the gym lifting weights to get a heavy chest. See? To be able to protect. Listen, protect, risk my life, take the bullet on behalf of somebody who is going to pay me the money that I cannot spend. Because after dying, how do you spend the money? Madina, they are lifting weights to become macho men. Barka da dawa na kan maganar ka naji na'am abinda Black Rasta ya je gan daga Madina zango ba Madina maka ba na'am cikin ganan ga a kongon nan ya kiran shi Madina na'am ka gane ko ya je ya gani wani anguwa ne abinda ɗan zangon Madina suke yi kuma da ya fira da su abinda suka faɗi mai kenan saboda suna son su tada kirjin su politicians ka gane ko NCS sun zo su dake su sai tsaya gefe gefe yana guiding shi ka gane ko ku je ku yi kaza ku dake ballot box ku yi kaza which is very very bad izan malumma kaga sometimes ina wanga magana ba wasu basu fahimta na amma mutum ka kwatar da hankalinka in ya so ka sa hankalinka kasa kaga abin da nake fadi kaga magana ana ganin magana wo izan mutum yayi magana ana gani abinda annabi ya fadi an ce annabi na ganin bayan shi kamar ne yake ganin gaban shi annabi yana da I don't know kaga ne ko malumma mu sun feel iyayen mu ba suka feel mu why because malumma sun ce ma iyayen mu haihuwa kai ke da haihuwa amma reno Allah ke da shi hutu wa ga ya maka wanga magana wace maka reno Allah zai ke reno wa ga ya maka Allah wai ka tashi shi sai maka ka majadda wajada haka lamarin yake na'am shi sa yanzu wa kake gwadawa su ba su yi bune didi ba na fito ga malumma iyaye sannan mu kuma ya'a wasu yayan kuma wawaye ne zan baba malumma sun disappoint iyayenka excuse me iyayen boss ko disappointing ka you don't have to ka accept wannan disappointment din shawara da ka ba samari shawaran da zan ba samari ne su saboda Allah da annabi da ba kana da school baka da school kana da makarantar karatu baka da karatu you can make it in this world ka make it idan ka duba wannan ya kawo ma education duniya shi wani school yaje naije wanda ya kawo makaratu duniya wani makaranta ya je ka gane ku no mata ko yanda kake duka ba masu kudin duniya duka ba abin nan ba university graduates bane daga farmers she carpenters she bilingues en kongila ka gane manya masu kudin da kake jin su daga kasar arewa ga ba su da wani education background she dai afternoon suka tsaya kan kafan su suke wani extra classes that's the secret so you can make it shi sa samari ko ba samari kai hankuri kaka yadda kowa ya yi sun ka me da jefa kowa idan ka je ka jefa kuriyan ka zo gida zo ka ji da iyayenka I want debate daga kuma sai na'am chi last abin nan candidate ne magana nan independent candidate ya wani magana wani mai shi tana gida gurguwa ne karfe ke cikin kafanta matan shi da yaran shi suna yaran shi kaman shida yanzu in rikici ya tashi Allah ya kiyaye dubun kiyayewa rikici ta shi cikin garin ga zai ji da umman shi gurguwan nan ne ko zai ji da matan shi ne ko zai ji da yaya aure taju menene shawaran da zaka ba samari DJ na washince mutanen Ghana baki daya ina muku salamu alaikum kamar yanda hadisi ya nuna mana wai alfitnatu na'ima fitina tana bacinta ne sai sa mu yi la'akari da dan kudin da za a ba mu don mu je mu tada fitina kada mu manta yaran yau su ne manyan gobe idan ka je ka tada fitina don kai kana iya gudu ɗan kananan fa iyayenmu fa tsofaffinmu yaya za su yi la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan nake kira iyayena maza da mata kanninmu da yayinmu mu bar Ghana ta zauna lafiya domin dukanmu daya ne kamar yadda da boy ya faɗa yanzu wai idan kai kana iya gudu in ka je ka dada kaka ce kai don kana iya gudu sai kai ba ruwan kai sai baka zuwa ka tuni fitina idan ka je ka tuno shi to zai zama ruwanka idan shafi dan uwanka ko makwabcin ya ma kare kanka ne sai shafin kowa dan Allah kuriyan ga da zaje fa
idan kaje ka jefa kuriya kana gama jefa naka sai ka je gida sai ka sa du'a'i wanda kake son Allah ya sa yayi nasara sai ka taimai addu'a inna Allah yayi nasara sai mu fito domin in Ghana bamu da wani gari da ya kai Ghana bamu da wani kuma inda zamu bi domin nan aka haife mu nan muka tashi kuma nan zamu rayu sai sa dan Allah mu bar Ghana ta zauna lafiya domin da mu da kunduka daya ne ni na mun gode kurai Allah saka muku da alhairi ni kuma na wa dan kada ne samari kada mu yadda wadansu su zo su shigo zango su ba mu kudi su ba mu makami mu je muna ta tsaran juna saboda ba mu da wuri da yafi zango iyayenmu da shigo garin nan sun zo wadansu malamai ne wadansu attajirai ne wadansu kuma sun zo garin nan suka yi aiki har muka zama yanda muka zama mu ma ya kamata mu bar mu ya'yanmu baya mai kyau yanda muka samu president muka samu vice president muka samu manyan lauyoyi muka samu businessmen insha Allah idan mai hakuri samarin zango zamu zama mu ma zamu mu samu president yasa kada mu yadda ai ta amfani da mu ana ba mu kananan kudi ana kawo mana shinkafa uluka guda ko kwano guda yasa mu yi hakuri ina ji nawa kenan amma zan dauki wannan dama in mika gaisuwa wato zuwa daga Malam Muniru dan Alfa yace ina mu mutane godiya zuka da suka taya shi zuwa wurin gaisuwar taziyan da akai mai rasuwan da akai mai na dan uwansa era wa mutane godiya sa'annan Hajja Mary na Ojo tace tana wa yarta aure ranar Ladi insha Allah ina ji yarta Aminu ko ina ji zaka gani insha Allah zaka gani da boy in Allah ya da daga nan Adum TV nini naku Sunusi Ali Ahmed a madadin yan uwana wato Usman Ahmed da boy kenan sannan Malam Taju daga nan sabon mako insha Allah za ku samu yaya da kan mambari nini naku Sunusi Ali Ahmed nace a huta lafiya ubangiji ya ce a cikin alqur'ani qulu lin-nasi husnan kasan mu na gana Allah ya yi mana ni'ima na zama lafiya ya kamata wannan ni'iman nan kar mu bata ni'iman nan da fadace da abubuwa da zai kawo mana rashin gode ma Allah mu duba kasashe yawancin kasashe ana fitina amma mu muna zaune lafiya ya kamata mu gode ma Allah kuma yadda ana daukan mu ana yusun mu muna zuwa muna tashi hankali da yan uwan mu kar mu yadda da wannan mu gode ma Allah mu kara godiya ma Allah ku bari mu wannan election ayi shi lafiya in an yi lafiya mun gode ma Allah kenan in Allah ya muka nima ka gode in ka gode shi ya kara amma mudda muka yi tashin hankali muka yi abubuwan da Allah bai so ya kamar mun yi ma Allah butulci kenan Allah kuma ya ce a cikin alqur'ani wala in kafartum inna azabi lashadid inna muku ni'ima kuka butulce to ku sani fa law azibannakum zai muku azaba Allah ya kiyaye mu da azaban ubangiji ba abin da yafi kyau gare mu mutanen Ghana mu ki Allah kan zaman mu lafiya mu kara godiyan Allah wannan election kuma a yi shi lafiya Allahumma ij'al baladana Ghana baladana aminan mutma'inna wa sa'ir al-buldani Allahumma ij'al baladana Ghana baladana aminan mutma'inna wa sa'ir al-buldani wa aminna fi awdanina wa la taftinna Allahumma rafa maktaka baka da baka anna wa la tuakhidna ma fa'ala sufaha'u minna واختم لنا بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله